Tawagar 'yan wasa daga Katsina na ci gaba da nuna bajinta. Wata gobara ta yi barna a kasuwar Ladipo. Ciwon mashako ya kama Paparoma Francis. Hukumomin Najeriya sun kaddamar da shirin agajin lafiya. Mai sauraro barkamu da safiyar Laraba daga nan Randawa Media Concept 26 ga watan Fabrairu shekarar 2025. Ga labaran duniya tare da ni Isa Sani Randawa. Sai ku biyo mu sannu a hankali don jin cikakkun labarin. Tumadalla yanzu kuma ga labaran bi da bi. Najeriya na ci gaba da ƙoƙarin ganin ta samu dubban kayayyakin tarihinta, musamman ma na tagulla da aka sarrafa waɗanda sojojin Birtaniya suka wawashe a wani samame da suka kai wa masarautar Benin da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar a shekarar 1897. Hukumomin Najeriya sun kaddamar da wani shirin kai agaji ga marasa lafiya inda suke, tare da basu kulawar gaggawa kafin garzayawa da su asibiti mafi kusa. A wani labari da jaridar RFA ta wallafa, an kwantar da Paparoma Francis a wani asibiti da ke birnin Rome a ranar Juma'a saboda yana fama da ciwon mashako. Kamar yadda fadar Vatican ta tabbatar, fadar ta bayyana cewa Paparoma ya shafa kwanaki yana fama da mashako ko a makon jiya. Sai da ya buƙaci wani mataimakinsa ya ci gaba da gudanar da jawabin da yake yi saboda yadda numfashinsa ke ɗaukewa. Wata gobara ta yi barna a shahararriyar kasuwar Ladipo da ke Mushin da kuma kasuwar Owode Oniran da ke kan titin Ikorodu a birnin Legas, inda ta jawo asarar miliyoyin nerori. Tawagar jihar Katsina na ci gaba da nuna bajinta a wasannin neman gurbin shiga wasanni na ƙasa National Sport Festival da ke gudana a filin wasanni na Murtala Square. To da wannan muka kawo ƙarshen labarun da muka yi muku tanadi a wannan lokaci. Kafin na madadin dukkanin abokan aiki na Randawa Media Concept, ni da na gabatar a wannan lokaci Isa Sani Randawa nake cewa mu kasance lafiya cikin amincin Allah, sai anjima.